Hasashe ya nuna cewa da yawan 'yan mata a ƙasar nan ba za su samu kuɗin azumi ba sakamakon da yawan samari sun cika 'yan fawa sannan kuma sun cika tallafin corona. Don haka duk budurwar da ta ce maka kuɗin azumi ka ce mata sai ka ga alert. Mun gode. Masu kallo barkamu da haka, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A wani aikin gafara fa kada a ce dan ni ba zan bada kuɗin azumi ba sai kasance kowa ba zai bada kuɗin azumi ba. Haka ne, idan muka lura a dan bayan nan gaskiya an dan shiga wani yanayi na lockdown, sannan kuma wasu kasuwancin su ya dan kuma baya. Misali yanzu wani da yana ciyarwa a gidan shi so 4 ko so 5 to yanzu ya koma so 3. To ya kamata 'yan mata da ku hakuri ku dan tausaya wasu samarin naku magidanta ko kuwa waɗanda suke kula da gidansu makamancin haka dai, don wasu samarin iyayen suna karkashin kulawarsu ne. To kun ga kenan ki hakuri kawai ki taimaka da ki dan rage mishi wani nauyi. Da a ce yana baki 20,000 ne a baya, to yanzu ko da 5,000 ya cire baki, ko da 2,000 ne sai ki hakuri kawai ki karba, domin ki duba ana cikin critical condition zamu ce a turance kenan. To sai ku tausaya samarin naku domin a samu daidaito, domin idan aka ce ba za a samu daidaito ba to kun ga soyayya ma takan iya zuwa wani iri. Dama ita soyayya akan gina ta ne akan turba 4 zuwa 3 ne. Akwai kyautatawa, sannan kuma akwai kulawa, akwai kuma tausayawa. To kulawan dai ana samu, sannan kuma wato ainihin tausayawan shi ma akan same ta, amma kyautatawan gaskiya zai ɗanyi karanci domin sakamakon yanayin da ake ciki. Amma fa shawara ce, amma in kaga za ka iya ba ta kuɗin azumi, mu fa mun ba da shawara ne, domin da yawan samari sun cika yan power sannan kuma sun cike tallafin corona. To har yanzu sun mu dai ba su ga alert ba, har yanzu alert din suke jira. Amma idan sun ga alert ne normal ne za a tura kowace ya mace. Wannan fa daga ofishin nan da muke magana, ba wai daga duka dai ana muka kaga karshen bayanin namu a nan. Ga wanda yake da niyyar tallafa budurwar shi ko makamancin haka, idan bai da wani nauyi to ya iya tallafa mata, sai dai mu ce Allah taimaka. Mun gode.